Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ga maƙiyanta kaɗai ta rufewa mashigar Hormuz. Ministan harkokin wajen ƙasar wato Abbas Aragchi shi ne ya bayyana haka. Ya ce har yanzu kofa a buɗe take ga duk ƙasashen da suka kori jakadan haramtacciyar ƙasar Isra'ila a ƙasarsu to za su iya zuwa su wuce ta wannan mashiga da ababen da suka taho da shi makare a cikin jirgin ruwa. Iran ta rufe wannan mashigar Hormuz ne da take da matuƙar muhimmanci ga hadar man fetur da gas a duniya. Tun bayan harin tsokana daga mayyar Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran har suka shahadantar da jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar wato Ayatollah Said Al-Khamenei. Tun daga wannan lokaci Iran ta garkame wannan mashigar da take da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen duniya. Tuni dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ta kira ga ƙasashe daban-daban da su zo su taimaka musu a buɗe wannan mashigar ta Hormuz. Sai dai ƙasashe irin su Birtaniya, Jamus, Australia da kuma Sifaniya sun ce lalle fa babu su a wannan abu da za a yi na buɗe mashigar Hormuz, inda suka ce ba za su taɓa miƙa jiragensu domin yin wannan aiki ba.